Mama, dama yana da wata tambayar da nake so zan miki. Wai me yasa ko kina ji idan sauro zai maka wani abu sai ya je kunnen ka sai ka je na maka rada? Oh, ai wannan ba wata matsala bace, bara mu baka labarin farkon abin da yasa ake kana ji ba? Yawwa, inda yasa zaka ga idan sauro ya je kunnen ka zai maka munafurci sai hannu yayi haka ko? Bara mu baka labari. Wata rana ne kunne ya bawa sauro da hannu ajiyar nama, kana ji? Yace a ajiye masa amana. Ana zaune ana hira da sauro da hannu. Yawwa, sai hannu sai ya dauki nama sai ya ci, kuma ya rufe ya ce wallahi a lalle sauro ba zai ci ba. Shine sai sauro ya ce to shikenan bara kunne ya dawo sai ya faɗa masa, ka gane? To shi yasa shi kuma idan sauro ya zo zai gaya wa kunne sai hannu sai ya fake shi, ka gane? Sai ga sauro sai ya tura kukansa sai hannu sai ya make shi. To a da aka fara samun wannan munafurci shine har yanzu sauro bai samu ya gaya masa abin da ke faruwa ba, bai gaya kunne ba, ka gane da sabon? Shine zaki ji idan hannu na sai wani wubub. Me wannan aka baka, me wannan kake ci? Wannan mama halawa ce aka bani yanzu nan ina fita waje wallahi aka bani su. Amma daya kiji wa baka abin nan mai shegen daɗi. Rawa ne aka bani fa, taro suke yi a nan baya aka ce wai halawa ake bayarwa, ni dai rawa aka bani. To ni ma mu je in rawa a bani mana. Wallahi tallahi sai in sara ma. Kun ganta ba? Halawa sunanta. So wannan wafa ce mai daɗi kuma tana ƙara lafiya, tana gyara skin care. Yauwa musamman mata, akwai al'amura da yawa da take ba mata. Kun ganta ba? Halawa. So wannan halawar ana sai da ita ɗaiɗai ko sari. Ga wannan lambar wayar na dire muku ita. Ku je ku musu magana ko ga account ɗinsu na tagin. Kawai yau saboda da daɗi na kasa magana. In so ina jin daɗin na mai haɗewa da yawu. Wallahi. Sai ku musu magana sai ku karɓa ga lambar wayar su na ajiye muku kuma na yi tagin ɗinsu. Halawa for everyone. Product of the nice. You will love it. No, ba wai haka bane ba da Allah, kai kana da matsala. Ka san fa hate is happening to me. Ni kam wallahi ba za ka gane bane sassarfa nake yi. Wallahi oh my god, ba za ka gane bane ba. Water overflowing my body. Mama, ina ruwan da Allah, kin san wanka zan yi fa. Tuntuni water is dishi my body. Mama, dan Allah ku nemi wanda zai yi girkin nan. Wallahi ba zan iya ba, tuntuni heat is beating me. Ni kuma fankan nan tawa. Heat is raining me. Kai, ni dai wanka zan yi wallahi da Allah ku kyale ni. Ku duba weather in fa is bafi.